danna subscribe kana kula tsakararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Jama'a assalamu alaikum, ci gaban karatun littafin Hafsatu Manga in kiya yarinyar kauye na marubuciya Khadija Kandi, kashi na 14. A hankali take cin dabinin da ke cikin farantin tana wani shu'umin murmushi, murmushin da ke ƙara fitar da muguntar da ke zuciyarta. Ran ta fari kal a yau, Allah ya taimaki shugabata ya tabbatar da kuma wannan farin cikin naki. Cewar Abida cike da fadanci tana gyara mata gado. Hamida ta ƙara faɗaɗa fuskarta da murmushi. An fi wata ɗaya rabon da ya rima ya kwana a gidan nan, ko kin lura da hakan? Na lura sosai ma gimbiyata, a kwanakin baya mun taɓa wannan maganar da ke. A kullum cewa mai martaba yake aiki ya masa yawa asibiti, sanadin hakan ya sa baya zama a gidan nan, kuma baya kwana a ciki. Amma kin san menene? Sai kin faɗa gimbiyata. Tashi tsaye Hamida ta yi ta nufi window tana kallon harabar gidan. Wata yarinya yake jinya. Yarinya kuma? Wace ce ita? Kuma me ya alaƙarsa da ita? Gimbiya, ina tsoron kada wata ta ɗauke masa hankali fa, haƙarmu ya cimma ruwa. Haƙarmu ta cimma ruwa Abida. Kaɗan ya rage mu ɗibi ruwan mu sha. Ba zan taɓa shukar dusa ba. Kuskuren da na tafka a baya ba zan sake tafka irinsa ba. Sakaci ne ya sa 'yar uwata ta auri mijina. A lokacin ina bacci, yanzu kuwa na farka. Mutuwar Halima ya ishe ki ishara. Don haka daga yanzu babu wanda zai shiga gona ta ya kwashi lafiya. Na daɗe ina jiran wannan ranar. Taya zan sake sakacin da zai sa ni rasa zan? Jiwa ta yi ta kalla Abida da ke tsaye a bayanta. Ko kin san a can baya babu wacce zan yake so sai ni? Amma Aunty Ummi ta shiga tsakanin mu, ita ta haddasa masa ƙiyayyata a zuciyarsa. Don haka alƙawari na ne wannan, sai na sa ta kuka da idanuwanta kamar yadda ni ma ta saka ni. Ta cancanci fiye da haka, ta kuma cancanci fiye da kuka ma gimbiyar. Dukan wanda ya raba ka da masoyinka ya cancanci kisa ma, domin shi ma ƙoƙarin kashe ka yake. Cije Lips Hamida ta yi tana mai jin tsanar Aunty Ummi har cikin ranta. Mai martaba ba zai bar zan yi auri wata bare ba, yanzu kuma sai na ga da wacce bakar matar za ta bullo. Ai, dan baki ya san abin da zai faɗa, bai san wanda zai maida masa ba. Daman can baya sakaci muka yi, shi yasa har zai auri wata baki ba. Cewar Abida, Hamida ta kalle ta. Kaddara ce ta rubuta masa auren yaya ta kamin ni. Yanzu kam kaddara ba ta rubuta masa auren kowa ba sai Hamida. Ta ƙarashe maganar cike da ƙasaita, juyawa ta tana kallon zan da ya faka motarsa a parking space, ya fito ya nufi parts ɗinsa. Ina abincinsa yake? Yana sashen Hajiya Yalwa. Je ki ɗauko min, ni zan kai masa. Cikin rawar jiki Abida ta fita daga ɗakin, ba ta ɗauki tsawon lokaci ba, sai ga ta dawo ɗauke da tire ɗin abinci ta aje gaban gimbiya Hamida. Ga shirin ke daɗe. Kai kawai ta ɗaga mata sai ta juya ta fice, ita kuma ta ɗauki abincin ta nufi sashensa. Dobel ta danna sau ɗaya don ta san baya son a yi ta dannawa ko a yi ta knocking anyhow. Bayan kamar minti 10 ya buɗe ƙofar, ina Abida, ya tambaya don ba kasafa yake son tana zuwar masa fat ba. Duk da kasancewar a yanzu suna ɗan samun fahimtar juna ba kamar baya ba, saboda faɗan da mai martaba ya yi musu. Na aike ta ne, shi ya sa na kawo maka da kaina, ta faɗa bayan ta shigo falin ta dire masa abincin a dining. Muna da masu hidima da yawa a gidan nan, ko baya yan Abida wata za ta iya yi ba dole sai ki ba. Bana jin kaskantar da kaina a abin da na aikata, ko kuma waɗanda zan aikata a nan gaba. Ko ba komai, kai mijin yayata ne kuma ɗan uwata, ɗan uwana, don haka ka cancanci girmamawa daga gare ni ta kowane irin fanni. Beside, a yanzu ba kasafai nake son shigowa part ɗin da 'yar uwata ta rayu ba. Ko ba komai, ina tuna min da ita. A halin yanzu na fi son Halima ta fiye min komai a duniyar nan. Zan na taka wani mataki da kai kanka idan na ganka raina ɓaci yake, saboda yana tuna min da ita. Sai kuma ta yi shiru ta nufi ƙofar fita, sai da ta kai hannu ta murɗa ƙofar ta buɗe, sannan ta juyo ta kalle shi. Kwana biyu baka kwana a gida. Shiru ya kamar ba zai amsa mata ba, yana cire agogon hannunsa. Aiki ne ya min yawa, ka tabbata? Dagowa ya kalle ta, ba shiri ta haɗiye yawun da ke bakinta ta sha jinin jikinta. Ina nufin idan kana buƙatar wani taimako zan iya taimaka maka. Ta yi shiru, fuskar ta na raunau, gwanin tausayi, sai yawo take da idanta a falon kamar baƙonta. Ka san wani abu ya rima? Wani lokacin baka taɓa sanin mahimmancin abu har sai ranar da ya subuce maka. Masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce duniya makaranta ce, mai ajujuwa da yawa, kuma mai darussa mabambanta.
Rayuwa tana zuwa mu bawa a yanda ya tsamba a yanda ya tsammace ta ba. In second, komai zai iya canjawa include rayuwa, tunani, buri, ra'ayi da ma wasu abubuwan da dama. Wani lokacin mutum yana da buƙatar abokin tattaunawa musamman ma na kusa da shi. A misali ne, bani da abokin fira wanda zai saurare ni na faɗa masa damuwata ya fahimce ni har ya sama min mafita. Na tashi ban san mahaifiyata ba, don haka ban san daɗin da rahamar da ke cikin uwa ba. Daga baya kuma sai na rasa mahaifina, yanzu kuma yar uwata wacce ita kadai ce ta rage min. Na koma ni kadai, sai cousins, sai kuma waɗanda muke uba ɗaya da su. Gani ya maida hankalinsa sosai kan maganar da take ya ba ta damar ci gaba da cewa, duniya tana da ɗaci a gare ni Yarima, wata maganar ba zan yi da dadewa ba. Ba komai ne zan faɗa wa mai martaba ba, ba kowace shawara zan yi da mutum ya fahimce ni ba, ba kuma kowa ne yake iya riƙe min sirrina ba. Ya ɗauke kansa daga barin kallonta, hakan ya ba ta damar busar da iskar da ke bakinta. Ta lumshe idanta tana buɗewa ta sauke cikin nasa. Dukan abin da nake yi ina yi ne saboda mai martaba, bana son na sake yin abin da zai sa ya zarge ni da laifi. Zuciyata ba za ta iya ɗaukar komai da komai ba zan, amma zan iya rushe tawa rayuwar saboda na gina ta wasu. Ko ba komai na san tawa rayuwar gajera ce mai cike da kunci. Ta ƙarashe maganar cikin tattausan lafazi, hawaye na silalowa daga idanta. Jiwa dai kamar mara kuzari, ta fice daga falon ta ja masa ƙofar. Bangaren Farhat kuwa, bayan wata guda, duniya ta juya mata baya, rayuwa ta zo mata ta inda bata tsammace ta ba. Komai ya canja mata ɗaya bayan ɗaya, ita kanta a yanzu bata iya gane halin da take ciki. Sosai take jin kewar antar Rukayya da ƴaƴanta, wata ɗaya kenan, amma kullum ji take kamar jiya ta rasu. Wani lokacin ji take kamar kanta empty ne saboda damuwa da tunanin da ke ciki. Kowa ganin laifinta yake saboda ta ki amincewa da auren ya Bashir, wanda a ganinta bai ma dace a yi mata wannan maganar ba. Ta za ta iya rayuwa a gidan ƴar uwarta idan kuma ta zauna a nan, anya za ta iya rayuwa? Tun bayan mutuwar antar Ƙayya, Farhat ta dawo anka local government da zama, sai rayuwa ta yi mata kunci. Kullum cikin kuka take na rashin ƴar uwarta, a ɗaya ɓangaren kuma takan rasa wannan tunani za ta fara yi akan cin amanar da awwale mata. Ko kuma ya Bashir da ƴan uwanta suke son ta aura, ko ya kasa fahimtar ta, ciki har da mahaifiyarta. Jiya take ta yi saman gadon ƙarfe mai rufi irin na da ɗin nan, kamar yadda ta saba wa kanta da wuni a ɗaki kullum. Jin motsin shigowar mahaifiyarta ya sa ta yi hanzarin tashi zaune ta share hawayenta. Amma dai kin ji kunya Aisha, wallahi biki min adalci ba, kuma biki yi ma kanki ba, kin tabbata butulu, kuma dan ɗanka zamai ya ci ya goge baki. Dogowa ta kalli inna idanta cike da hawaye, inna ta ya zan rayu da mijin ƴar uwata, ta ya zan auri mijin da ya riƙa ya ta zauna da shi? Ba ku san abin da nake ji ba, wallahi zan iya kashe kaina idan na auri shi inna. Inna ta jinjina kai tana haɗe hannayenta wuri guda. Lallai kuwa Aisha, idan bata ji zafin ɗaukar ki ta kai ki makaranta ba, ta wayar da ke ki goge, sai yanzu ke za ki ji ƙyamar auren mijinta da riƙe mata ƴaƴanta? Wato kin ci jarmiya kin waye, kin bani mamaki Aisha. Ba irin wannan tarbiyyar ne miki ba, kuma ban tsammaci irin wannan sakamakon daga gare ki ba. Haƙiƙa da Rukayya tana da rai, da ta kwammaci bata riƙe ki a gurinta ba. Fushewa ta yi da kuka mai tsanani, sai inna ta hauta da masifa. Ni ba kuka nace ki min ba, munafuka. Tashi ki je ɗakin amo, ga baƙuwa can tana jiran ki. Daga haka inna ta fice, Farhat kuma ta kwanta a gurin tana ta kuka kamar bata ji abin da inna ta ce mata ba. Bayan ɗan lokaci sai ga Aunty Ummi ta shigo ɗakin da sallama. Amma kukan da Farhat take ya hana ta amsa mata. Cikin tashin hankali, Aunty Ummi ta zauna bakin gadon kusa da ita, ta rungumo ta tana tambayar ta dalilin kukan nata. Kuka ta yi sosai har sai da Aunty Ummi ta gaji da rarrashinta, sannan ta yi shiru idanta duk ya kumbura ya canja kala. Ina cikin matsala Aunty, sun kasa fahimta ta, na yi nadamar fallasa sirrin nan da nai. Da a ce ban yi haka ba, da Aunty Rukayya tana nan da a raye, ba su tilasta min aurensa ba. Da yanzu ina cikin garin Gusau da zama, sai dai na ji da abin da awwale min. Cikin kuka take maganar, Aunty Ummi jikinta duk ya yi sanyi, ko Farhat bata fito fili ta faɗa mata ba. Ta san da ita take, da a ce bata faɗa wa Aunty Rukayya ba, da duk abin bai kwashe kamar haka ba. Cikin rashin kuzari, Aunty Ummi ta kama hannunta ta riƙe ta. Farhat, ki ƙaddara haka Allah ya so a gare ki. Maganar Bashir kuma ba za ki taɓa shiga hannunsa da sunan aure ba, matuƙar ƴan uwanki za su yarda ki aure wani. Ba ni da wanda zan tsaida Aunty. Na kori kowa saboda awwal, shi kuma ya juya min baya, ya canja min, ba ni da waya ma balle har na kira wani. Ba ki buƙatar kiran kowa Farhat, matuƙar za su aminta ki auri wani, to zan zai aure ki. Cike da razani ta ɗago a firgice ta kalli Aunty Ummi baki a sake. Yes,
Na san ba ku jituwa amma ba mu da wata mafita bayan wannan. Idan akwai wanda na tsana a duniyar nan kamar mutuwa ta zan ne an cikin sani kima. Shi ma kuma ya tsane ni. Wannan abun ba zai taba yiwa ba. Ke dai kika tsane shi amma shi yana kaunar ki. Kawai dai halayenki ne baya so. Wanda na san shi ma a yanzu ya daina. Domin sai da ya zubar da kwalla akan abin da ya same ki. Shi ma da kansa yake cewa da a ce zaki amince da ya aure ki. Sai da kanta kasa tai ta hade ya hun bakinta. Ita kanta ta san wata ƙaryar da hankali zai dauka. Wannan kan ba ta shiga bace. Bayan shi ba mu da wata mafita Farhat. Kuma ina ganin ya cancanci ki aure zan ko dan alakar da ke tsakanin mu. Sannan kuma awwale gane kuskuren da yayi. Ta hanyar ganin kin aure wanda yafi shi komai, mulki, kuɗi, kyau da komai ma. Ba zan iya ba anti, ba zan iya auren dan uwanki ba. Nafi tsanar sa fiye da bai'ai Bashir. Idan har na yadda na aure shi ma cutuwa zan yi. Ba zaki cutu ba Farhat, nayi miki alƙawari. Kuma in dai har na isa da ke, na roƙe ki abu. Ki min, to ki amince da auren nan saboda ni. Da sauri Farhat ta kalle ta tana girgiza kai hawaye na cika idanta. Idan har biki amince da auren nan ba Farhat, ba zan sake zuwa garin nan ba. Ba zan taba mantawa da wannan butulcin da kika min ba har abada. Kuma na rabu da ke kenan. Anti Ummi na kaiwa nan ta tashi tsaye ta dauki takarta tana fadin. Gobe ko jibi zai zo ganin ki. Idan kin ga dama kar ki fito. Ko kuma ki fada masa baki san sa sai na san kin cika yar halak. Jiyawa tai tafi ce Farhat ta bi ta da kallo baki sake tana hawaye. Bangaren Yarima zan ko yana fitowa cikin bacin raye nufi Mr. Zen Rooms sai da ya kai dakin da Hafsatu take sannan ya sauke ajiyar zuciya ya tufa kofar ya shiga. Dr. Hafsatu ya samu zaune tare da ita suna taba waya da alama game ta kunna mata ko kuma wani abin take nuna mata a ciki. Ina kwana? Dr. Ibrahim ne ya kira ni yace na zo na je da Hafsatu. Yayi min bayanin komai amma sai zuwa anjima idan zan wuce zan je da ita. A tare ta jira masa bayanan. Kai kawai ya daga mata ta karbi wayar ta dake hannun Hafsatu manga ta fice. Kusa da ita ya zauna ba tare da ya kalle ta ba. Ya fiddo wayar sai ya kira Ibrahim bai fikin bai shigo dakin hannun sa rike da wayar tana ringin. Me yasa zaka fada mata komai? Ce maka ne ka turo min ita? Ibrahim din bai amsa masa ba, bai kuma daina murmushin da yake ba, sai da ya zauna. Zan ka cika matsala wallahi. Matukar muna son Hafsatu ta rike mana yarinyar nan dole ne mu fada mata gaskiya. Besides baka da wani gurin kaita da ya wuce nan. Ka san dai Aunty Ummi ta ce ba za ta karbe ta ba ko? Ba kuma zaka kaita gidanku ba, to ina zaka kaita? Iskar da ke bakin sa ya busar ya kalli Hafsatu manga wacce ta kwanta saman hannayenta. Zan ina tunanin ya kamata ka amince da bukatar Aunty Ummi. Ko da hakan yana nufin na cutu? Kai ma ka zabi bangaren ta kenan. This is not the right time to take anyone's side. Kawai ina baka shawara ne ga abin da nake ganin ya dace. Auren Farhat kamar salwantar da rayuwata ne Ibrahim, and you know it. Ita bata salwantar da tata rayuwar akan ka ba, saboda kai auren ta na fari ya mutu, saboda kai mijinta ya dake ta har tai miscarriage. Kamanta lokacin da mai martaba ya kore ta ya kore ka ita ta dauki kaddarar zama da kai a gabana ta furta cewa dan uwanta yafi mata mijinta yafi mata ƴaƴanta kuma rayuwar dan uwanta tafi mata rayuwar aurenta ko da hakan na nufin karshen rayuwar ta ne dukan abin da zai faranta maka rai Aunty Ummi tana kokarin yin sa ko da kuwa ita zai bukanta mata Aunty Ummi da Hamida su suka fi kowa baka gudunmawa a lokacin da aka shiga tsakaninka da mai martaba ko kamanta hakan zan Kai da kanka kake fada min kana neman ranar da Aunty Ummi za ta buƙaci wani muhimmin abu kai mata saboda ta san tana da ƙani kuma dan uwan da zai iya share mata hawaye amma yau kai da kanka kake son zubar hawayenta I'm totally confused Zan yi saurin miƙewa tsaye saboda hawayen da suka cika masa ido ya nufi window yana saka hannayensa aljihu idan na amince da auren Farhat ne yaya da Hamida mai martaba yafi son ka fiye da komai da ya mallaka a duniyar nan Zai goya maka baya ka auri matar da kake so kuma dole ne da dai yalwa da Hamida su sakar maka marar yin fitsari Dole ne ka zama namiji zan ko za a kada a raya kar ka taba yarda ka janye ra'ayinka akan aurenka matukar ka gabatar da ita a gurin mai martaba aurenta sauki ne a gare ka zan zaka samu damar zama da yarinyar nan a cikin gidanka Shiru ne ya biyo baya bayan dakin ya tsit kamar babu kowa a ciki zuwa can sai zan ya juye kalla Ibrahim Ka tunatar da ni abin da bai kamata na manta ba. Zan yi komai saboda farin cikin ƴar uwata kuma uwata. Ya karasa yana girgiza kai sai Ibrahim ya yi murmushi ya tashi je ya dafa shi. Good. Abu na biyu kuma ina son ka amince yarinyar nan ta zauna gurin Hafsatu. Da zarar ka yi aure sai ka maida ta hannunka. Zan ya kalli Hafsatu manga da ta bata fuska garin ta kuma laƙe ka fada har munduwar hannunta ta fadi.
dan murmushi ya sakar mata ya je ya dauki munduwar ya kama hannunta zai saka mata sai ya tsaya kallon sunanta da ke rubuce Hafsat aka rubuta a rarrabe wani abin mamaki munduwar ta azurfa ce mai tsada irin azurfan nan da sai wani da wani ke sakawa idan ma ba wanda ya sani ba babu wanda zai bambance ta da zinari waya sai miki wannan abin hannun ta nuna masa sama babanki ta girgiza kai alamar a'a mamanki ta gida masa kai kama hannun nata ya saka mata fuskarsa da mamaki wannan azurfar mai tsada ce anya yarinyar nan yar gudun hijira ce kuwa alamunta ya nuna haka ita ma kuma haka tace amma waya taba wannan zinaran haka mai sunanta azurfa ce amma yayi kama da gold mamanki mai kudi ce Ibrahim ya karasa yana tambayar ta sai ta girgiza masa kai idan tana cika da kwalla tace min mahaifiyarta ma hukaciya ce amma zan ya daga masa hannu karka takura mata dan Allah bata da bakin amsa tambayoyinka a yanzu sai ya kama duka hannayenta biyu ya hada guri ɗaya ya rike yana mata murmushi mama doctor za ta tafi da ke gidansu ki zauna na wani lokaci kamin anti ummi ta yarda ki zauna gurin ta ta lake kafada tana hawaye alamar bata yarda ba ita ba za ta zauna ba Zata kula da ke sosai kuma duk abin da kike so zata miki kuma kullum zan dinga zuwa ina duba ki zan siya miki dukkan abin da kike so ta kara bata fuska tana hawayen dole hakan yasa zan jin babu dadi kina san madara da nama ta gida masa kai da sauri to zan dinga saya miki kinji ta sake gida masa kai sai yasa dayan hannunsa ya share mata hawayenta sannan ya miƙe tsaye ya kalla Ibrahim ka fada mata bata bacci ita kadai saboda tana tsoro kuma idan zata kwanta ana mata addu'a sannan ka tambaye ta nawa za a rika biyan ta every month or week wow cewar Ibrahim yana dariya zan mai kula shi bai fice hannayensa zuba a aljihu misalin uku da rabi ya tashi aiki kai tsaye gidan anti ummi ya wuce cikin kuzari ya tura kofar falon sa ya shiga zuciyarsa na mugun bugawa kamar za ta fito yana shigowa ta juya ta kalle shi fuskar ta da murmushi tana kokarin cire hijabin da ke jikinta yau kuma an tuna da mu da rarrana aka mana na dauka fushi kike da ni ya fada bayan ya zauna saman kujera sai ta yi murmushi ta soma nade hijabin ta tana cewa akwai wata rana da muka taba fada da kai akan kaya ga min littafin makaranta na sai na dauki fushi da kai bana maka magana da mama ta lura da hakan sai ta kira ni ta umarce ni da na kama hannunka sai na kama ni rike cikin fushi sai ta ce saki fuskar ki Amina kar ki sake fushi da dan uwanki komai zai yi miki ki yi hakuri shi yaro ne wata raguna kuma ke uwarsa ce kinga kuma ai uwa ba ta fushi da danta ina son ki so dan uwanki fiye da komai a duniyar nan baki samu komai a kowane lokaci amma banda mahaifiya da mahaifi da kuma yan uwa kuma babu wani abu da yake maye gurbin sa har abada a lokacin ina da shekara 10 amma Allah ya bani hankalin da ban saki fushi da kai ba komai zaka min zan kyale ka ko da raina zai bace idan kuma naga wanda zai taba ka sai inda karfi na ya kare akan wannan turbar nake har yau ban yi fushi da kai kana karamin ka ba kuma zan taba fushi da kai a yanzu ba dan ka girma ko da na yi fushi da kai na dan lokaci ne idan shedan ya ribance ni amma ba mai dorawa bane ba ta kai hannu ta share hawayen idanta sannan ta tashi tsaye ta nufi hanyar bedroom dinta tana fadin yau ban je aiki ba kauye na je kuma ban samu na girka abinci ba ka hada wani abin ka shaka min na dora girki tashi zan yi tsaye ya saka hannayensa a aljihu ya ce idan har auren Farhat na nufin farin cikin ki na shirya zan aure ta zan kuma koyi hakurin zama da ita daga yanzu da sauri anta ummi ta juyo ta kalle shi masu saurare bari mu dakata a nan ku danna mana like ɗin ku kuma yi comment domin jin ra'ayoyinku mun gode da saurare